danna subscribe da ke gaban wannan bidiyo, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mu Abubakar DJ Dada. Ko gane na ce muku, ku dai ko gane, ku sani na ce, ko gane bebe, ko gane kun gane, ina godiya akan masu sona, akan masu kina, ku dai ko gane, ina son ko sosai, ko gane dani. Ni ne Abubakar DJ mai waka Hausa. Abubakar ne na Abalak ne, mai komandan fam Abalak ne, mai masoya fadi yawan unji.